Dan nan Allah zai sa a dace. Ya ce din. Allah na tuba wannan kudin gongon ai abin da 70. Ko wannan kayan ba nan ba ya fara shi. Kai Bon waya kaka gidan nan. wallahi labai da ma zuwa ne an gaya ma idan kun tara wanki da guga ina yi. Su kuma wannan kayan da na ganin bon waya saka dauko su. Labai wannan ne zamanin kwale mata shine diba zan je kai bola. To mai da su inda gansu. Ka zo a wanki ka same shi kuwa. Labai. Labai na aiki. Bari in je in tattaro ma kayan wanki yanzu. Labai. Je ka zauna a can wajen bari in je in tattaro ma kayan wankin. Labai. Bayan gajiya ma. Wannan ƙara ma gudu. Yawa da Allah, iso ni ka ɗan fara wankewa yanzu. Ya da kenan. Sauri fa ka wanke sosai fa. Sauri fa. Labai. Big smoke. Labari. What? Ka kam zuwa labari. Abu da fa na bar gidan yanzu zan sai na dawo. Me yasa aka rufe? Wallahi wai wannan ne yazo ya ci zai rage mana wanki fi sabibi Allah shi ne da mu maka kayan ka da kayan ajiya kuma ka bashi. Oke, ta ba matsala. Idan ya wanke hada har gidan gaba ɗaya ya wanke. A gidan